a koda yaushe da Allah subhanahu wataala. Abinda zan ƙara mana a ƙarshe shine faɗin shehu radiyallahu anhu lokacin da sudfa ta sa wata rana ya haɗu da wani bawan Allah ko akan hanya yana tafiya. Shehu radiyallahu anhu ya san shi saboda haka ya bashi lift a mota. Bayan sun isa inda za su sai an sauke mutumin a inda za shi za a sauke shi. Sai ce shehu ina da magana, ya ce bismillah. Ya ce don Allah shehu a lahira ma yadda kai mun wannan lift din ka ganna a hanya ka ɗauke ni to a lahira ma ka ɗauke ni. Sai shehu radiyallahu anhu ya ce to ka tsaya a hanya, ka tsaya a hanya, in ka tsaya a hanyar to za a ɗauke ka. Sura ka yan uwa mu tsaya a hanya, mu tsaya a hanya, mu tsaya a hanya, ba karkacewa daga hanya. ɗariƙar da wato bayan kyautata farillai na filfili fa muke ɗauka muna mayarwa farillai a kanmu, abubuwan da shubuha ne muke mai da su haramun a kanmu. To kaga ba ɗariƙar wasa bace, ba ɗariƙar wasa bace. Sura ka don Allah a ƙara dagewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake